Jama'a assalamu alaikum. Sunana Tanko Dairu Ahmad, amma an fi sani da ɗan majan zaurawa. Na fito na yi magana raina ɓace hankali na a tashe saboda yanayin aure da ake yi a yanzu. Masu ƙirgan zaurawa na lafiya sun kawo min result akan cewa yanzu yawan zaurawan da suke cikin garin lafiya ya fi yawan budurwayen da suna nan. Don haka ina roƙon gwamnati da duk masu faɗa a ji da don Allah su sawa kowane saurayi mandatory na auren bazaura ko da guda ɗaya ne domin mu samu equation ya balance. Domin akwai tuzuraye kamar su Malam Lawali, Ahmad Didat, Ramalan, Cizo, Bala Agayu, Agwero da sauransu. Don haka ina kira da babban murya su zo mu tallafa wa junanmu domin mu aure zaurawa. Kowane saurayi ɗaya idan ya aure budurwa ɗaya sai ya aure bazaura ɗaya. Domin sun yawa yana ja mana matsala. Na gode.